da yunwa amma ba sa roƙon kowa komai ya hasabuhumul jahilu Allah ya samu dace. Man kana indahu ta'amu ithnaini, wanda gidan shi akwai abincin da zai ishi mutum biyu, annabi ya ce falyadhhab bi thalithin, ina so ya tafi da mutum na uku a cikin su, kenan sai ka dauki mutum ɗaya cikin ahlus suffa din nan ka tafi da shi gidanka. Wa man kana indahu ta'amu arba'a, wanda a gidan shi akwai abincin mutum hudu, falyadhhab bi khamisin wa bi sadis, dan Allah ina so ya dauki mutum na biyar da na shida a ji da shi gida a ci abinci. Kaga dai annabi yana kiran sahabbai a taimaka ma ashabu suffa din nan. Aw kama qala, ko dai kaman yanda annabi ya fada. To mu je karatun. Wa anna ababakar, to sayyidina abubakar ja'a bi thalasa, mutum uku ya kwaso ya kawo gidansa dan ya ciyar da su. Wan talaqa annabiyyu bi ashara, shi ko manzon Allah da mutum 10 ya tafi gidansa cikin ashabu suffa. Wa anna ababakar, to sayyidina abubakar ta'asha inda annabi, sai ya kai lokacin isha'i a wurin manzon Allah. Kun gane karatun? Ma'anan ta'asha shine kaman ka ci abincin dare. Thumma labita, sai ya dade. Kenan karatun ta'asha inda nabi yayi dare bai dawo ba har bayan isha. Thumma labita, sai ya dauki lokaci hatta sallal isha, har sai da ya sallal isha'i. Thumma raja'a, sai gashi ya dawo. Faja'a ba'da ma mada min al-layli ma sha Allah, sai gashi ya zo bayan lokacin da Allah ya ga dama ya wuce, cikin dare ya wuce. Qalat imra'atuhu, sai matan shi tace ma habasaka an adyafika, me ya rike ka baka dawo wurin bakinka ba? Kar ku manta ya dauko mutun nawa? 3 suna gidansa suna jiransa, shi kuma yana can ya makale wurin manzon Allah, tattaunawa ta barke har bayan isha. Yana dawowa ɗaya daga cikin matansa tace me ya rike ka baka dawo da wuri ba, ka manta kana da baki ne? Qala, sai ya ce awa ma ashaitihim, yanzu biki ba su abincin dare ba? Qala, ta ce abau, sun ce ba za su ci ba, hatta ta ji a sai kai mai gidan ka dawo, don kasu cinye ya zama kai baka samu ba. Su ma kun ji irin tausayin su kuma. Wa qad aradu alaihim, amma lalle yaran gida sun bujiro musu da maganar cin abincin. Ya fita ko? Qala, ya ce fa zahabtu ana, to ina jin babana, ka kumanta wake ba mu wannan labarin, abi Muhammad bin Abdurrahman, yaron gidan Abubakar. Ya san sayyidina Abubakar bai so ya bako ya zama an tozarta sa. To tun da yaje yana tambaya baki sun ci abinci, aka ce basu ci abinci ba, yace tun da naji ya fara tambayan nan, fa dhahabtu ana, sai na gudu, fakhtaba'tu, na boye. Na san akai na bala'in zai kare, ni zai wa fada sosai tunda ni ne namiji a gidan. Zai ce amma kai dan dolanci da wawanci misali baka ba su abinci ba, sun ci kana kallon bako, ba zai yi mata fada ba, dan mata dama kowa ya san waye mace. Yace ni na san akai na fada zai kare, saboda Abubakar bai so ya bako a wulakanta shi ko a tozarta sa. Fa qala, yace ya gunsaru, ya kai wawa, boyewa kake, fito. Shine ya gunsaru, ya kira yaron sa shi sayyidina Abubakar Abdurrahman, yace ya gunsar, ya kai wawa. Yace fajadda, ya aibanta ni, wa sabba, ya zazzage ni. To wannan yana maka cewa waliyan Allah manya suna iya zagi in rai ya ɓaci. Shi yasa manzon Allah ma ya tabbata yayi zagi lokacin da ran shi ya ɓaci. Har ma Aisha take cewa wai wa'annan mutane koyo sun samu alheri, zagin su fa kai. Tana mai shagube, shin alheri suka samu ko sharri? Shagube ne. Sai ya ce oke, ni ke wa shagube? To kin san sharadin da muka yi ni da Allah? Ni da Allah mun yi wani sharadi, duk wanda raina ya ɓaci na zage shi ko na tsine mai, Allah ya sanya zagin ya zama rahama gare shi. To kin faɗi daidai kuma alheri ne ya same su. To saboda haka rai ka ɓaci al-ustaz sai kaga yayi zagi, as-salafi kuma al-athari. Kada a ji wani malami wani lokaci ran shi ya ɓaci ya dan yi zagi haka, a ce haba akramaka Allah. Ga sayyidina Abubakar ma fajadda'a wa sabba, ya aibanta dan nasu, ya zazzage shi ta tas, kuma duba kira ma ya gunsaru, ya kai dolo. Kun ga shi ma ya zagi ne. To rai ne ya ɓaci, a mai uzuri. An gane wannan ko? Amewa? Wa qala, yace kulu. To su ma kaga bakin da basu ci abincin ba har dare yayi haka sosai, ransa ya ɓaci, su ma yace musu kulu la hani'a, ku ci abinci ba mai daɗin hadiya ba. Ya kaji wannan magana, ita ma akwai ɓacin rai. Me ya kamata a ce kulu hani'an, ku ci abincin mai daɗin hadiya, ya ce kulu la hani'a, ku ci abincin ba mai daɗin hadiya ba.
wato su ba sun bata mai rai da ya zamo sun ɗauki lokaci, misali a ce ya dawo karfe 11 dare yau ba su ci abinci ba, sai ya rarrafke kowa a gidan ya da fada. Ya ce wallahi na rantsi da Allah la at'amuhu abadan, ba za ma zan ɗanɗana abincin nan ba har abada, ni ba zan ci ba. A kawo muku abinci ku ci ba za ku ci ba har karfe 11 12. Qala ya ce wai mullah, na rantsi da Allah. Kuna bin wannan ko? Ma kunna na akuzu min luqmatin, mun ga abin mamaki a wannan gida, ba ma taɓa cin wata loma illa raba min asfaliha, sai mu ga ta haɓaka ta ƙasa, aktharu minha, abin da ya fi ta girma. Idan muka ci loma ɗaya to sai loma biyu ya bayyana, in muka ci loma ɗaya sai kamar loma biyu ya bayyana, abinci sai ƙara auki yake, hatta shabi'u, har sai da kowa ya ce ƙoshi. Wannan ita muke so mu tabbatar ma karama har a tuwon gidan wa sayyidina Abubakar. Wasarat akthara mimma kanat, sai ga abinci fa kowa ya ci ya koshi, amma ya ma fi yanda yake a kwanan cika kafin a fara ci. Karama ce ko ba karama ba? Qabla dhalik fa nazara ilaiha Abu Bakr, sai sayyidina Abubakar ya kalli abincin, fa qala limra'atihi, sai ya ce wa matansa, ya ukhta bani Firas, ya ke yar kabilan bani Firas, ma hadha, me nake gani haka, ba a ci abincin bane? Qalat, tace la wa qurrati aini, a'a ya sanyin idona, my sweetheart ko yawa irin wannan kalma ta soyayya, wa qurrati wa ya kai sanyin idona, lahiya al'ana aktharu minha qabla dhalika bi 3 marratin, aini na gama tuwon ya nunnunku ne akan yanda na ba bakin har karo 3, ya cika kwano sosai, an faci an koshi fa, amma tuwo ya karu. Faqala fa akala minha Abubakar, to anan ne sai sayyidina Abubakar yawa ya ci. Kun gane, saboda albarkan da ya ga Allah ya sokar, irin wannan albarkar in ta soka gara ka ci kai ka fara, because ba tuwon shi bane daga Allah ne, kaga gara shi ma ya dana na aljanna. Yawa, saboda haka fa akala minha Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ci. Wa qala, yace inna ma kana zalika min ash-shaytani, rantsuwan da ne dazu din nan yace shaytan ya ja, ya'ani yaminahu, yana nufin rantsuwa da ya daga shaytan ne. Thumma akala minha luqmatan, ya ci wata loma, thumma hamalaha ila nabi, ya dauka ya kai ta wurin manzon Allah, fa asbahat indahu, sai ta waye gari a wurin manzon Allah. Wa kana bainana wa baina qaumin ahadun, to dama tsakaninmu kuma da wa'insu mutane akwai yarjejeniya da alƙawari. Famadal ajalu, an gane wannan ko? Saboda haka sai ya zama lokacin yayi. Fatafarraqa 12 rajula ma'a kulli rajulin minhum unasun, sai muka rabu mu mutum 12, tare da kowane mutum kuma akwai wasu jama'a. Allahu a'lamu kam ma'a kulli rajulin, Allah kaɗai ya san kowane mutum nawa ne tare da shi. Fa akalu minha ajma'una, duka wa'innan abokan ƙawancen namu sai da kowa ya ci. Kun ga wannan tuwon yayi auki ko bai? Bakinsa sai ya rantse da Allah ba zai ci abincin ba. Wannan a wata ruwaya kenan, mun dan dawo baya. Fa halafatil mar'atu la tat'amuhu, ita ma matan gidan ta rantse da Allah ba za ta ci ba. Fa halafat dayfu aw al adyafu, su ma baki suka rantse Allah ya ta'amahu ba za su ci. Kaga ya daura mai nauyin ya kula da bakin. Fa inni ni Abubakar muntaliqun ila nabi, zan tafi wurin manzon Allah. Fafrud min qirahum, ka tabbatar ka kammala ba su garan su. Qira shine gara da ake ba bako. Wa ma'adattu min al-fi'l al-jamil qira dayfin alamma bi ra'si ghayra mutashim. So saboda haka bako kenan, garar da ake bashi to ka kula da garan su qabala an aji a kafin na dawo. Fantalaka Abdurrahman, wannan yasa Abdurrahman sai ya tafi. Fa atahum bima indahu, yazo musu da abincin da ke gidan. Fa qala, sai ya ce ita amuku ci. Fa qalu, sai suka ce aina rabbu manzilika, ina mai gidan yake? Qala, sai ya ce ita amuku dai ku ci. Qalu, suka ce ma nahnu bi akilina, ba za mu ci ba hatta yaji a rabbu manzilina, sai mai gidan ya zo. Qala, ya ce iqbalu anna qirakum, ku dai ku karbi wannan gara na ku daga gare mu. Fa innahu in ja, in Abubakar ya dawo, walam tad'amu, buku ci ba, la, ana jin karatun nan, lanqayanna minhu, za mu haɗu da fada daga wurin shi. Kun gane karatun? Lanalqayanna wa, ku ci jama'a, kaga shi ashe sun san mai gidan, ce ku ci abincin nan, in buku ci bai dawo zai mana fada. Fa araftu, ni na san
tunda su aufa aboko sai suka kici fa araftu ni na san annahu yajidu alayya sai yayi fushi da ni in ka ce wajada alayya yayi fushi kenan falamma jaa ai yana zuwa gida tanahaitu anhu sai na boye ne nisa fa qala yace ma sana'atum ina mutanen gida ya kai da baki na fa akhbaruhu aka bashi labari baki sun ki cin abinci fa qala yace ya abdurrahman ina abdurrahman yace ina jin shi fa sakattu sai ne shiru thumma qala yace ya abdurrahman ina abdurrahman fa sakattu na ƙara shiru fa qala yace ya gunsaru ya kai dolo a qasamtu alayka na rantsi da Allah in kunta tasma'u sauti in dai kana jin sauti na lamaji ita wallahi sai ka fito wallahi tallahi na ce in dai kana ji na ka fito yace fa kharatu wannan yasa tunda yayi rantsuwa da Allah sai na fito kun gane wannan ko sai ka fito sai na fito fa qultu sai yace sai na ce masa sal adu ya faka baba je ka tambayi bakinka ka jiya muka yi da su ni dan Allah kafin ka mun fada tambayi bakinka fa qalu sai suka ce sadaka gaskiya ya gaya maka mu muka ce ba za mu ci abinci ba sai ka dawo atana bihi ya zo mana da abinci fa qala yace inna man tadartumuni kuna ta jira na sai na dawo wallahi la at'amuhu al-layla to ni ba zan ma ci abincin ba dan me za ku cutar da kanku haka har dare yayi ku ci abinci ba ni ba zan ma ci ba na yi fushi fa qala al-akharuna su ma sauran sai suka ce wallahi la nat'amuhu hatta tat'ama ba za mu ci ba sai ka ci fa qala yace wailakum kai canku malakum me matsalan ku la taqbalu anna qirakum ba za ku karbi gara ba naku kenan gara ne naku karatun ya fita sai ce hati da maka je ka kawo abincin fa jaa bihi sai abdurrahman ya kawo abincin fa wada'a yadahu abbakar sai ya dora hannu cikin abincin fa qala sai ya ce bismillah kaga zai ci kenan sai ya ci al'ula wancan rantsuwa da ne ta farko min alwa shedan ne yasa na yi ta fa akala sai ya ci wa akalu su ma suka ci muttafaqun alaihi rawahu al-bukhari wa muslim qawluhu da yace hunsar ya kai dolo bi ghainin ana karanta kalmar da ghainin ne mu'jama mai digo madmuma tana da damma gun summa nunin sakina sai kuma nunin mai sukun gun thumma ta'in muthallata sai sa'u mai digo uku gunsa an fahimta ko sa'u mai digo uku shine gun saru wa huwa al-gabiyul jahil shine dolo jahili wa qawlu da ce fajadda'a ya aibanta ni aisha tamahu ya aibanta sa wal jada'u in kace al jada'u al qata'u shine a yanki abu asali qawlu da yace yajidu alai yayi fushi da ni huwa bi kasril jimi ana majimun kasara yaji ay yagdabu zai yi fushi kenan wannan malam ya taimaka da sharhin kalmomi ne wanda duk mun riga mun yi bayanin su wannan hadisin ya fita kuwa yayi bayanin karaman ko karama na albarka cikin abinci to sai mu ce number 1 kaga wannan ingantacciyar karama kenan aka ci abinci aka koshi kuma abincin na nan yanda yake balma ya ninka 3 duk wani shehu da zai kawo ma wata karama bata kai wannan inganci amma sayyidina abubakar yana da wani zikiri nashi salati nashi dariqa tashi mabiyin waye mabiyin manzon Allah akan addinin waye rayu ya taba gaya wa Allah bakar magana ko yace shi dan hakika ne ko yace shi bai bukatan annabi sai dai Allah ya mai wahayin shi direct saboda yana da ilimin ladunni duk ba ko daya mu je wannan hadisin na Abi Hurairah qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko annabi yace laqad kana fi ma qablakum min al-ummi nasu jama'a a cikin al'umma da suka gabace ku akwai wasu mutane muhaddathuna da Allah yake ba su labarin me zai faru gaba kaga ilhama kenan kafin abu ya faru Allah zai ba su labari fa in yaku fi ummati ahad idan cikin su akwai wani a al'umman nan ta annabi Muhammad fa innahu Umaru sayyidina Umar ne shi yasa kaga Umar yana da muwafaqat li rabbih wuraren da ya dace da Allah karatu ya fita ko Umar ne rawahu al-Bukhari wa rawahu Muslim min riwayati Aisha fi riwayatihima qala ibn Wahab muhaddasuna akwai wanda Allah yake musu ilhama ay mulhamuna sune wanda Allah yake musu ilhama kafin abu ya faru Allah ya sanar da su shi yasa kafin aya ma wani lokaci ta gama soka Umar sai ya karanta karshen ta wannan ba karama bace karama ce ka koma haga fa tabarakallahu qasamul khaliqin
da irin su wattakhidhu min maqami ibrahima musalla da fas'aluhunna min wara'i hijab duk wa'annan abubuwa suggestion ne na Umar Allah ta'ala ya tabbatar kuma Umar ne ya kawo shawara ashe Umar ma yana da karama ko bai da shi Allah yana mai ilhama ko bai masa nan nake baku labari za mu zo bari kada in cika mu da surutu mu tafi wa an Jabir bin Samura ko radiyallahu anhuma qal shaka ahlul kufati sa'adan ga wata kissa Sa'ad dan Abi Waqqas ɗaya daga cikin mutum 10 da aka yi musu bishara da gidan wa aljanna mutanen Iraki Kufa sai suka kawo korafin sa wurin Umar a lokacin yana gwamnati a Kufa din sun kawo korafin sa ya Ali ibn Abi Waqqas ina nufin Sa'ad dan Abi Waqqas ila Umar sun kawo korafin shi wurin Umar dan Khattab fa azalahu sai ya tumbike shi kun ji karatun nan kenan in aka kawo karan wani gwamna ko wani kwaye ka fara cire shi akan kujera sai a bincike in yana kan kujeran binciken ba zai yi daɗi ba dan zai dinga ɓaɓɓoye shaidu saboda haka sai Umar ya tumbike shi daga mulkin da ya bashi tukunna wasta'amala alaihim Ammar sai ya ce na nada muku sabon gwamna Ammar dan Yasir shi ma sahabi ne fashakau suka yi korafi daga cikin korafin da suka yi kan Sa'ad hatta zakaru sai da suka ambaci cewa annahu shi la yuhsinu yusalli ko sallah bai iya ba fa arsala ilayhi sai ya aika mai fa qala yace ya aba ishaq ya kai aba ishaq inna haula'i wa innan mutanen yaz'umuna suriya cewa annaka la tuhsinu tusalli ko sallah baka iya ba faƙala sai ya ce amma ana ni dai wallahi fa inni kuntu usalli bihim salata rasulillah ina musu sallah ne irin sallar manzon Allah la ukhrimu anha bana tauyewa daga gare ta la ukhrimu bana tauyewa la anqusu ana jin karatun nan usalli salatal isha ga yanda nake musu sallah aji ina iya a fada in ban iya ba a fada ina musu sallah ta isha'i fa arkudu fil ulayaini sai in dan tsawaita raka'a biyun farko wa ukiffu sai in sauƙaƙa fil ukhrayaini a raka'a biyun ƙarshe qala yace zalika dhannu bika ya aba ishaq wannan shine iya abinda nake zato dama zaka aikata ya kai aba ishaq ni ma ne mamaki a cewa baka iya sallah ba sai dai in an kawo ƙara dole a bincike an fahimci wannan dole a yi wa amma dai a ce baka iya sallah ba anya muna tare da ku to wa arsala ma'ahu rajulan ai sai ya aika tare da shi akwai wani bawan Allah aw rijalun ko wasu bayin Allah ila al-kufa aka ce a tafi kufa din yas'alu anhu ahlul kufa aje a tambayi mutanen kufa me za su faɗa game da shi falam yada masjidan ba masallaci ɗaya da ya bari illa sa'ala anhu sai da aka kai shi masallacin aka mai tambaya me za ku faɗa game da wani wa yuthnuna ma'rufan sai suna yabo na alkhairi duk masallacin da aka je yabo hatta dakhala masjid sai da aka je wani masallaci libani abus na wata kabila ana kiran su ƴaƴan mai bata rai sunan babansa ma ko kakan nasa abus abasa wata walla to amma dai sunan kabila ce faqama rajulun minhum sai wani bawan Allah ya miƙe daga cikin su yuqalu lahu usama ibn qatada ana ce mai usama dan qatada yukanna aba sa'ada wai ana mai alkunya da baban sa'ada faqala sai ya ce amma nashattana tunda dai ka hada mu da girman Allah ka duba ba kaman zai faɗi gaskiya to amma ka ce dan Allah a gaya ma gaskiya dan Allah ko yace a gaya min gaskiya dan Allah ce to nashattana tunda ka hada mu dan Allah fa inna sa'adan barin gaya ma gaskiya shi sa'ad dan Abi Waqqas din nan da ake bincike a kansa ko dai gane yadda kisan take sa'ad bai iya sallah ba kaza ga korafi an cire shi an sa Ammar danwa amma duk da haka Umar bai kyale kesu ba dole ya bincike saboda nan gaba kada ya ƙara ba sa'ad wani mulki inda ya tabbata ke sa bai kyale kesu din ba sai ya aika delegation da za su yi wa bincike saboda haka sai suka tafi masallaci bayan masallaci kawai da aka zo wani masallaci aka yi rashin sa'a aka samu wani Usama wannan Usama kawai sai ya ce tunda ka ce dan Allah ni zan faɗi gaskiya fa inna sa'ad din nan kana la yasiru bis sariya yana tura tawagan yaki amma shi ba zai bi ta ba mugu ne kenan so yake a kashe su amma shi ba za a kashe shi ba
kenan komanda ne wanda yake tura sojoji su je hatsari amma shi yana zauna ina kaji sharrin da ya mai na farko wala ya kasama bisawiya baya raban ganima tsakani da Allah daidai wa daida wala ya adilu fil qadiyya baya adalci a kotu a matsayin shi na gwamnati qala sa'ad sai sa'ad yace ka ce ina tura tawagan yaki bana binta bana muku rabo tsakani da Allah daidai wa daida wurin ganima bana adalci a kotu wurin hukunci amma wallahi la ad'u wan nabi talatin yanzu nan zan yi addu'a guda uku Allahumma ya Allah kun ji karatun nan in kana abduka haza kadiban in wannan bawa naka ƙarya yake min qama ya miƙe ne a bainar jama'a riya'an dan a ganshi wasu ma'atan aji shi ya burge dan neman suna fa atil umrahu Allah ka tsawaita rayuwarsa ya dogon rabin nan tsawon shekaru wa aridhu lil fitani Allah ka jarrabe shi da fitina Allah ka bujiro da shi zuwa ga fitintunu an fahimta ko wa atil faqarahu Allah ka tsawaita talaucinsa wa aridhu lil fitani Allah ka bujiro da shi zuwa ga fitintunin yan mata abu nawa ka tsawaita wa rayuwarsa ga tsawon rayuwa kuma ga bala'in talauci ga kuma neman wa mata ba kuɗi kuma wani mai hikima ya ce fa in baka da kuɗi sosai to fa laysa lahu min wudihin nasib idza shaba ra'sul mali aw qalla idza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu fa laysa lahu min wudihin nasib wa kana ba'da zalika to sai da tsohon nan ya kasance bayan wannan abin ya faru idza su'ila in aka ganshi aka tambaye shi ya kulu sai ya ce shaykhun gani tsoho kabirun dattijo kai ba dattijo ba tsoho dai babba maftunun fitnanne asabatni da'awatu sa'ad addu'an sa'ad ne ta same ni addu'an sa'ad ce ta same ni ita take ci na qala abdul malik bin umair ne rawi abdul malik dan umair ar-rawi ɗaya daga cikin marwayata daga jabir dan samura yace fa ana ra'aituhu ni na ga tsohon nan ba'du bayan faruwar wannan addu'a qad saqata hajibahu giransa ya fado ala ainihi akan idanunsa saboda tsufa yayi tsufa bai ma da karfin da zai daga wannan gashi so idan ya fado ya kulle mewa ido in zai kwana yana haka yana so ya daga bai sun fado akan idanunsa min al-kibari saboda tsufa wa innahu na ganshi la yata'arradu lil jawari yana gittowa yan budare yan mata fi turuki a hanya fa ya ga mizuhun ne yana zunguran su suna tsinan ne shege kaza yan mata ƙanana jawari fa su yake a wannan shekarun sama da shekara 100 amma wai ya zo kan kwalbatin yana sanya ma yan mata kafa to yanzu wannan mun ga mai karaman wa kuma a can mun ga mai karaman abinci nan kuma ga mai karaman wa addu'a duka uku ba wanda Allah bai karba ba ga tsawon rayuwan ga talauci ga fitina kuna jin karamomi ingantattu anan muttafaqun alaihi wannan ma kaje sayyid bukhari za ka ganshi kaje sayyid muslim za ka ganshi kaji karama janun mu je ta gaba wani urwa ko ba shi bane urwa dan zubair anna sa'id ibn zaid ibn amr to wannan ma yana daga cikin al-asharatul mubashshiruna bil janna ai akwai sa'id ibn zaid bin amr bin nufayl khasamatuhu arwa bintu aus wata mata mai suna arwa diyar ausu ta yi rigima da shi shine mukhasama ila marwan ibn al-hakam har suka je wurin marwan dan hakam ana rigima wadda'at ta yi ikirarin annahu akhadha shay'an min ardiha ya ci gonanta faqala sa'idu sahabin annabi ne yace ana kuntu akhuzu min ardiha shay'an ni ne zan ci gonanta ba'da alladhi sami'tu min rasulillah bayan abinda naji na hadisin annabi qala yace sai yace ma za sami'ta min rasulillah kai ko me kaji daga manzon Allah kun ga alƙalan da akwai wayo sahabi ne aka kawo karan shi yace ni in ci gonanta bayan naji annabi ya faɗi wani hadisi marwani sai yace me yace me hadisin so yake fa ji hadisin shi ya haddace ya karu shi ya san dama maganar karan matan nan ƙarya take yi da barawo ne shi ya zai manzon Allah ya masa bishara da gidan wa aljanna ƙarya take yi shi ya sani kawai shi yasa ma da yaji wanda ake zargi ya ce akwai hadisi yace da Allah ban hadisin ni kawai in amfana kaji nan matan ba wani abun nan bace yace wani hadisi kaji qala sai yace sami'tu rasulullah
naji manzon Allah ya kulu alaihi salatu wassalam man akhadha shibran min al-ardi zulman, wanda ya ci gonan wani gwargwadon taki ko dani guda haka, zulman bisa zalunci, ka ci gonan wani haka, ka ci filin wani haka, ka je ka shiga filinsa, shi yasa kowa ya dinga tsayawa a yar kwatarsa da ya tsaya. In ka sai yar kwatanka 50 by nawa, to dan Allah ka tsaya iya nan, kar ka shiga da makwabcinka. In 100 by 150 ne ka tsaya iya abin da ka siya ka tsaya, wallahi kar ka ci gonan wani, bala'i ne. Annabi ya ce bar ku ji, sakandami za a yi wa mutum a dora mai a wuya, sakandami kenan ji Bahaushe, ya ce ɗuwiƙahu za a mai sakandami da wannan ƙasar a wuya, za a rataya mai ƙasar fa, a cinciɓo ta zuwa ƙasa na 7 ila sabai aradina har zuwa ƙasai 7. yanzu aka fara cinciɓo ƙasan zuwa, ba za ta ba da tifofi da yawa ba, tifofi ne masu yawa, haka za kuma a jibga mutum a nan wuyarsa kuma sai ya ɗauka, a ce ga gonar da ka ci. Kai, wasu dillale da masu unguwa suna cikin bala'i da sarakuna, sai su sayarwa mutane 10 fili ɗaya, a yi ta bala'i, ƙarshe kuma mutum nawa ne zai mallaka ɗaya, sauran da an cuce su, wai su sun ci banza. Ina cin banza? Tun a duniya ba kwa ganin sun tsiya ce, wai sun su ma yanzu haka suna kurkuku. Ai bala'i ne. Faƙala lahu Marwanu, sai Marwanu dan hakan ya ce la as'aluka bayyinatan ba'da haza. Ka ji hadisin nan daga annabi, ya ce na je, ya ce to ba sai ka kawo shaida ba, tafi abinka, ni na san waye kai, na san tsoron Allahnka. In dai ka ji annabi ya faɗi hadisin nan, wallahi ƙarya ne ka ci mata gonanta. A kyautata zato, ya kyautata mai zato, ya ce in dai ka ji hadisin nan, ya ce na ji shi daga annabi, ya ce to tafi abinka, wallahi ba sai ka kawo shaida ba, na san baka ci gonan nan ba. Ba yanda za a yi kayi ruwayan hadisin nan kuma ka saba masa, saboda babban mutum ne mai daraja. Yana ma daga cikin wanda ya ruwayan hadisin mutum 10 da za a yi musu bishara da gidan aljanna, idan ya zo kan sunansa sai ya shiru, saboda tsabagen tawadu. 9 yake faɗi kuma su 10 ne. A ce Sa'id ibn Zaid, ka ce fa annabi ya ce su 10, ya ce 10 ne, ai 10 na gaya muku, aka ce a 9 ne. Ya ƙara maimaitawa, ya tsaya nawa? 9. Aka ce 9 fa ka faɗa, ya ce to ina fatan ni ne na 10. Wallahi da ƙyar ya faɗi na 10. To wai shine zai ci gona, ko ya ci mata gona, ita mata Arwa bintuwa Aus, sunanta kenan fa, Arwa bintu Aus. Kun ji karatun? Na'am. Can kuma wancan mutumin shi kuma wa Sa'ad dan Abi Waqas, Usama bin Qatada. Shi Sa'ad dan Abi Waqas wanda ya mai sharri Usama ne dan Qatada. Shi kuma wannan wata ta mai sharri wace ce? Arwa bintu Aus. Yace ban bukatar ka bani shaida. Fa qala Sa'idun, to ran Sa'id ya baci, sai yace Allahumma ya Allah, in kanat kadiba, in matan nan ƙarya ta mun, fa a'ami basaraha, Allah ka makantar da idanta, wa qatulha fi ardiha, Allah ka sheta a gonanta. Qala yace fa ma matat, wallahi bata rasu ba, hatta dhahaba basaruha, sai da ta makanci. Kaji waliyai. Wa bainama hiya tamshi, tana cikin tafiya, fi ardiha, a gonantan kuma, idh waqa'at, sai ta fadi, fi hufratin, cikin wani kwari, fa matat, sai ta mutu. Ai dama ina yace a kashe ta, kuma a gonan ta mutu. Kaji first class waliyi malam, amma bai da dariqa wallahi, bai da salatul fati, bai da zikirin juma'a na musamman, bai da wata wazifa, salatin annabi, zikirinsa zikirin annabi, tafarkinsa tafarkin annabi, kuma an karama ne ba fi shi ba. Mu in yau wani ne ma ya samu wannan karama, mugunta zai dinga yi, to daga nan sai Allah ya kwace. Allah kyauta. Mu karasa. Wa fi riwayatin ko, a wata riwaya li Muslimin an Muhammad bin Zaid bin Abdullah bin Umar bi ma'anahu, ya kawo irin wannan kisan da ma'ananta ba da irin lafazin ba, amma dai sakon ɗaya ne. Wa annahu ra'aha, ya ma ga matan amiya'a, ta makance, taltamisul judura, tana laliban katanga in za ta tafiya. Taqulu, tana cewa asabatni da'awatu Sa'id, addu'an Sa'idu ce ta cini. Wa annaha magat ala bi'rin fi dari, ta taba wuce wata rijiya a gida, allati khasamatu fiha, wannan gida da akan shi take rigima da Sa'id. Fa waqa'at fiha, sai ta fada rijiya. Wa kanat qabarha, nan aka yi mata kabari. Aka ce kai waye zai iya ciro ta, ai sai dai a hakura. To kaji shine wannan rijiya da ta fada shine kabarinta.
shi yasa kaga annabi yana faɗi a hadisul qudusi man adali waliyan faqad adantu bil harbi, duk wanda yake adawa da waliyina to ni ina mai shelan ya shirin yaƙi da ni. Akwai hatsari mutum ya rike Allah bai shiga sabakarka ba, kai kuma kullum burinka sai ka cutar da shi. Wa an Jabir bin Abdullahi ba shi ba? Qala lamma hadarat Uhud, lokacin da zamanin yakin Uhud yayi, yakin Uhud da ani abi babana ya gayyace ni minal layli da daddare, faqala yace ma qurani ina tsammani na ba na tsammanin ni dinnan illa maqtulan face za a kashe, ina cikin gawan farko da za a kashe a yakin Uhud min ashabin nabi, daga sahabban annabi, naji a jikina. Ka ji wata karama? Yace yakin da za a yi gobe ina tsammanin za a kashe ni kuma farko wa inni la atruku ba'di a'azza alayya minka, ban bar wani ba a bayana wanda yafi soyuwa a zuciya na fiye da kai ɗana Jabir. Wannan babansa yake gaya mai Abdullahi ibn Haram. Kun gane maganar nan? Yake gaya wa ɗansa Jabir, yace bayan na rasu ban da wani abu mai tsada da na bari irin ka, gayar nafsi rasulullah, in an cire rayuwar manzon Allah. Kenan apart from manzon Allah ban da wanda ya kai ka ɗana. Wa inna alayya dainan, sai dai matsalan ana bi na bashi, faqadi dan Allah ka biya mu. Wastausi bi akhawatika khairan, zan ban ma kannai, wata ruwa ta ce su 10 mata, ina maka wasiya kai musu alheri dukka aurar da su. Ai yanzu ga Jabir da ya tashi aure sai ya aurewa bazawara. Annabi ya ce me yasa baka aure budurwa bai ce a na aure musu anti babba, to da yaran na yan mata sai da anti babba. Mafu? To in yaranka suka fara girma ba ƙara aure ba, ka je ka yi latti, shekaranka 15 20 ba kai aure ba, in ka tashi kai haƙuri ka ɗauko dattijuwa bazawara ka ɗauko musu yarinya irin su, kana raba faɗa. Wannan ya daga cikin fiqhun Jabir, kuma annabi ya ce Allah mai albarka. Dole ka ɗauko anti ko wacce ta ɗan je ta ɗan yi karatun nan ta yi jami'a ta yi waye dai Allah bai kawo da wuri ba, sai ka zama wurin. An fahimta ko? To okay. Akwai wani habaran ku fa, ya ce wastausi bi, wani ni na wuce nan, wastausi bi aka wace ka khairan ko da malam Yusuf kaman yana fahimtar wani sako ne. Ya ce fa asbahana, sai muka wayi gari, fa kana awwala qatilin, kuma sai ya zama shine mutum na nawa na farko da Allah ya sa aka fara kashewa. Ko ba komai, wannan karama ce, kai hasashen mutuwanka kuma ka mutu. Wa dafantu ma'ahu, an gane wannan ko? Akhar fi qabrihi, to sai na hada shi da shi da wani bawan Allah a kabari guda. Kenan kun san yakin Uhud an kashe sahabbai wurin 70. To an ta hada mutane 2-3 a kabari daya. To kuma abin da yasa ake haka mutum 2-3 a kabari ɗaya saboda wahalan aiki. Kada a ce kowa sai an mai separate rami. Kai bayan ya binne baban nashi tare da wani bawan Allah, ce thumma sa'annan lam tatib nafsi, sai naji hankali na bai kwanta ba, an atrukahu, a ce nawa babana kabari ma akar tare da wani, fastakharajtuhu, sai na nemi in je in fito da gawar. To nan wata karama zata wa bayyana ba'da 6 ashhur. Jabir yace na fito da gawan babana bayan wata 6, naji ban natsi ba, na haka mai nashi kabari safartili, fa idha huwa, wallahi sai na same shi ka yaumi wada'atuhu, kamar ranan na birni shi, gaira uzunihi, kunnan shi ne kawai idan canza, kunnan shi ne kadai idan canza, amma duka gangan jikinsa kamar yau na birni shi wata 6 fa. To ai za ku zo ku ji ma 'yan shekara 30 ma ko 40, wa'innan shuhada uwa din Uhud, bayan shekaru kusan 40 ruwa ya cinye wurin, sai ga gawawakinsu sun bayyana. Wallahi idan ka latsa fatan mutum haka sai ta dago, jinin ma bai san dare ba. Kai karama. Shi yasa mu da yake kaga sahabban nan mun riga mun san su, ba ma iya ganin wani waliyi haka irin mun jabin nan. Wallahi bai ba mu tsoro wallahi. Duk sun ta barazanan, amma kai abin ya kasa kama hankalin mu, saboda muna da wanda sun inganta.
kuma ba mu ga sun zo sun canza addinin annabi ba. Dan me kai zaka zo da karamar ƙarya ka canza addinin annabi? Araftu ina na tsaya? Faj'altu fi qabr ne ko fi qabarin, sai na sanya shi a wani kabarin a lahida shi kadai. Wa an Anas, wannan ruwayan tana Bukhari. Nan kuma kaga karama ta hasashen mutuwa da karama na yanda Allah ya preserving wa gawan lokaci mai tsawo ba ta lalace ba. Akramaka Allah, ba gani yanzu mutum kawai zai mutu daga safe zuwa dare, in ba a san ya mutu ba cikin daki sai ga an fito da shi kowa ya toshe hanci. Amma wata 6 Allah ta'ala ya tsara gawarka, ai karama ce sosai ka ba. Ina jin mutafi na Anas ko anna rajulaini, wasu bayin Allah a ruwayar Anas. Wannan Anas din yayi wa manzon Allah hidima shekara 10, annabi na san shi. Min ashabin nabi, mutum biyu ne sahabbai, kharaja sai suka fita, min indin nabi, daga gidan annabi ko daga masallacin annabi, majalisinsa. Fi laila, kuma sun fita da daddare, daren muslima mai duhu. Wa ma'ahuma, to tare da su, mithlul misbahaini, sai Allah ya fito da abubuwa kaman torchlight, misbah fitila, bainawa yadaihi ma a gabansu. Da daddare fa za su koma gida, an baro karatu, kamar yanzu mun tashi karatun nan, sai Allah ya bayyana ma kowa tocila. Falan maftaraka, da suka zo mararraba inda za a rabu, sara ma'a kulli wahidin minhuma wahid, sai tocilan kowace ta bi mutum ɗaya, hatta a ta'alawu, kowa sai da ya je gida. Rawahul Bukhari min turuqin, Bukhari yayi ruwayansa ta hanyoyi da yawa. Wa fi ba'daha, a sashen ruwayan ma, anna rajulaini, mutum biyun in baka san su ba, Usayd ibn Hudayr ne, wanda wannan Usayd ibn Hudayr din shi ma kuma zamu zo mu ƙara magana kansa, dan shine yake karatun suratul Baqara, mala'iku suka yayyaba gidan suna sauraron tilawa. Tilawan shi suka zo suna ji, waliyi ne sosai wannan shi ma. An fahimta ko? Ɗayan kuma shine wa gashi nan a wurin aiki, Abbad ibn Bishr. Wannan ma ya bayyana masu karaman tocila ko? To mu je. Wa ana bi hurairah radiyallahu anhu qala ba'atha rasulullah sallallahu alaihi wa sallama 10 rahadin aynan sariyatan. Nan kuma manzon Allah ne ya aiki mutum 10 ɗan leƙen asiri, shine aynan. Ayn mai leƙen asiri, jasus kenan, an gane spy. Saboda haka ɗan leƙen asiri ne, sariya a matsayin tawaga ce da shi baya cikinsu. Wa ammara alaihim, sai ya shugabantar musu da Asim ibn Thabit al-Ansari, wani mutum mai suna Asim dan Thabit. Fantalaku, sai suka tafi su mutum 10. Hatta idza kanu bil hada'ati, sai da suka je wani gari mai suna Hada'a, baina Usfan, yana nan tsakanin Usfan wa Makka da Makka. Anan za ka ga wannan Hada'a din. Kuna ji na? Zukiru, sai aka ambaci labarinsu lihayyin ga wani hayi kabila min Hudayl, na Hudayl abokan gaba. Yuqalu lahum, sunansu Banu Lihiyana. Fa nafaru lahum, sai suka fito da gudu dan su fuskance su. Bi qaribin min 100 rajulin, da kusan mutum 100, ramin ƙwararru wurin harbi da mashi. Faƙatassu atharahum, sai suka bibiyi gurabunsu. Jama'a an gane karatun nan? La kyauta. Kaga yanzu sahabbai ne, annabi ya kama mutum 10 a daidai wani yanki mai suna Hada'a, sunan gari ne, kamar ka ce kawo unguwari ne, sunan gari ne Hada'a, yana nan tsakanin Usfan da Makka. Sai wasu suka hange su, suka gano sahabban annabi ne, sai suka ruga da gudu, suka gaya wa maƙiyansu, kai ga sahabban abokin gabanku, ku je ku kashe su. Sai suka shirye musu mutum 100. Ya fita karatun? To mu je. Sai suka biyo sawunsu. Falamma ahassa bihim Asim, da wannan komanda Asim dan Thabit ya ji motsinsu, wa ashabu shi da mabiyansa, laja'u, sai suka fake ila maudi'in a wani wuri, fa ahada bihimul qaum, ai sai mutanen suka yi musu kawanya. Faƙalu, sai suka ce inzilu, kusa ko. Kuna jin wannan? Kusa ko. Fa'atu bi aidikum, ku miƙo hannayenku da kanku. Walakumul ahadu, mu ko mun muku alƙawari. Wal mithaq, akwai yarjejeniya, Allah naqatula minkum ahadan, ba za mu kashe kowa cikin ku ba. Kaga yanzu kafiran sun ce ba za su kashe musulman ba, alƙawari ne.
faqala asim sai asim shi kwamandan ya ce ayyuhal qaum ya ku abokan tafiya na ku tara amma ana ni dai kwamanda fala anzilu ala dhimmati kafirin ba zan yadda in sako daga wurin ɓuyan mu ba saboda alƙawarin arne bai da alƙawari Allahumma ya Allah akhbir anna nabiyyaka ka isar da wannan sako zuwa ga annabi cewa mu dai lokacin shahadan mu yayi sai dai ai balin bala'i su kashe mu kashe amma ni ba zan yadda in soka kan alƙawarin wa arne ba Allah ka gaya wa annabi ga halin da muke ciki faramauhum bin nabali suka dinga harbin su da kibiya faqatalu asiman anan suka kashe komanda suka kashe sauran wa nazala ilaihim thalasa sai mutum uku suka tsorata sai suka sako thalathatu nafar alal ahad wal mithaq akan alƙawari da yarjejeniya karka manta dama komandan ya ce arne bai da alƙawari shi yasa shi yayi shahada matuni to daga cikin wanda suka sako akwai Khubayb to ku rike min wannan mutumin Khubayb shi ma yana da kissa shine wanda aka kama a garin Makka aka daure amma kuma sai gashi Allah yana kawo mai abinci Khubayb kenan shine wanda suka kashe shi gunduwan nan yana baitoci yayi nafila shi ya sunnanta ayi nafila kafin a kashe mutum shi yasa yau in kai hukunci abin da laifi za a kashe ka to aka baka dama kai nafila raka'a biyu shi ya sunnanta ta annabi yace sunna ce Khubayb bawan Allah ne wa Zaid ibn ad-Dathina da kuma Zaid ibn ad-Dathina wa rajulun akhar da wani bawan Allah su uku suka sako falam mastamkanu minhum da suka samu dama akan su suka kama su atlaqu autarawa istihim sai suka kwance igiyan kwari da bakansu farabaduhum biha sai suka daure su da shi kaga cin amana sun ce ku sauko ba za mu taba ku ba amma sai suka kwance igiyan makamansu igiyar da ke jikin makamansu suka warware igiyar nan da ake nadawa sai suka warware ta baki daya su ne autar din ai an gane tsarkiya duk suka kwance tsarkiyan sai suka daure su da shi farabaduhum qala rajulu thalith mutum na uku sai ya ce hadha awwalul gadri Allah sarki yaudaran farko kenan da kuka yi mana daurin nan shine yaudara number 1 tun daga nan yace wallahi na rantsi da Allah ni dai la ashabukum bazan tafi da ku ba sai dai ni ma ai bala'i da ni tun daga nan kun fara yaudara in bi ku kuma mu je garin ku a'a yace daga nan sai dai ai bala'i ya daka su daka shi ma anan dai nashi tazo ko yace la ashabukum inna li bi haula'i uswa ina da kyakkyawan abun koyi wurin yan uwana su bakwai yuridul qatla yana nufin wa inda aka kashe fajarruhu suka jashi ƙiƙi wa alajuhu suka yi ta fama da shi fa aba an yasahabu yace wallahi ba zan bi ku ba fa qataluhu shi ma suka kashe shi saura nawa biyu wan talaqu bi Khubayb wa Zaid bin Dathina sai suka tafi da mutum biyun nan da Khubayb da kuma Zaid bin Dathina hatta ba'uhuma sai suka saida su bayi bi Makka a Makka ba'da waqa'ati Badr bayan an yakin Badar wannan ma me sunan shi cin amana sun sai da su bayi fa bayi suka sai da su fabuta abanu al-haris bin amir bin nawfal bin abd manaf Khubayban bani al-haris su suka sai Khubayb kuma dama Khubayb din nan abokin adawan su ne kaga kenan zai amsa gashi zai sha wahala wa kana Khubayb to kar ku manta shi Khubayb da suka saya huwa shine ma qatal al-harisa ya kashe asalin kakan kabilan yawa badar ran da aka yakin badar me sunan su banu al-haris to shi ya kashe ma kakan gidan kuma suka saye shi kuma suka tafi da shi gidan a a'udhu billahi ko bai muna to saya ma ai kun san zai fuskanci bala'i falabitha Khubaybun indahu Khubayb ya zo na a gidan asiran a matsayin bursuna shine asir captive hatta ajma'u ala qatlihi har suka tattara ra'ayi cewa za su kashe shi shine ajma'u fasta'ara min ba'di banati al-haris Musa sai ya ari aska kalmar Musa akwai malam Musa kamar malam akwai kuma Musa da ma'anar aska
to sai ya ara aska a wurin sashen yara 'yan mata da gidan, tana rike da aska, sai ya ce ɗan bani. Yastahiddu biha, yana so ya rage gashin jikinsa da shi, saboda sunna ne aske gashin hammata da aske gashin mara. To al-istihdad shine aske gashin mara, to yastahiddu biha kenan daga istihdad, zai aske gashinsa. Fa'aratu, yarinyar nan 'yan budurwa, aiko sai ta bashi aran aska, bata san dawar garin ba. Kuna bin wannan karatun? Fadaraja bunayyul laha, sai wani ɗan yaron gidan shine bunay sai ya rarrafo, kuma yaron wannan matan wahiya gafila, ita kuma ta rafkana, tana can tana wanke-wanke ko aikin gida, yaro ya rarrafo kawai sai wurin Kubaybu, hatta atahu, sai da yazo inda Kubaybu yake. Fa wajadatuhu mujlisahu, sai ta ganshi ya zaunar da yaron ga aska a hannunsa, ga yaro jariri na gida. Kaga wannan da irin su Boko Haram ne ya kisa, masu yin jihadi ba tsari ba suna yin garkuwa da mata da yara ba. Shi kuma ga yaro yanzu a hannun shi, kuma ga aska, kaga zai iya garkuwa da wannan wadin yaron. Ala fakirihi, sai ta ganshi ya zo da shi kan cinya, wal Musa biyadihi, ga askan a hannunsa, ga shi yana daure. Fa fazi'at, sai ta firgita, faz'atan, wani irin firgitan da arafaha Kubaybu, shi kanki sai da ya gano ta tsorata. Yaro na, inna lillahi, zai kashe min yaro. Ta ɗauka cewa zai yi ramuwan gayya akan yaron. Fa qala, yace atakhshayna an aqtula, wai kina tsoron zan kashe miki yaro ne? Ma kuntu li af'ala dhalika, ni ba zan yi haka ba, ai mu sahabbai ne, almajiran annabi Muhammad ne, muna da tarbiyya. Wal qala, tace wallahi na rantse muku da Allah, ma ra'aitu asiran, ban taba ganin bursuna ba, khairan min Kubayb, wanda ya fi alkhairi sama da malam Kubayb. Bai cutar da yaron ba. Fa wallahi na rantse muku da Allah, laqad wajadtuhu yawman, na taba ganin sa wata rana yana daure ba a bashi abinci, ya akulu kitfan, yana cin dimbuje min inabin, na inabin aljanna, fi yadi, a hannunsa. Ka ji karama? To bursuna ne aka kama aka daure, amma inda yake dauran Allah yake kawo mai inabin aljanna yana ci. Aba malam, wa innahu lamuthaqun, an daure shi fa bil hadid, da karfe kaca. Wa ma bi makkata min thamara, a lokacin kaf garin Makka ba ma kayan marmari balantana a sami inabi. Ya Maryamu anna laki hadha, qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u. Wai karatun nan yana fitan mana? To tace kaf Makka wallahi babu kayan marmari ma. Wa kanat taqulu, ta kasance tana cewa innahu la rizqun, kawai arziki ne. Razaqahu Allahu Kubayban, Allah ya azurta Kubayb da shi. Falamma kharaju bihi min al-haram, da suka fita da shi daga yankin harami, li yaqtuluhu fil hilli, dan su kashe shi a ina? In shiru, a hillu. Ka san duk lalacewan balarabi na Makka bai ya dawo ya kisa a nan cikin harami. To in za su yi ta'addanci irin wannan sai a fitaccen hillu. Ka san ba duka Saudiya bace harami fa, akwai yankin Tan'im ma da kake gani ma bai da nisa da harami, kuma da ka je wurin ba harami bane. Ko Riyadh ba harami bace, Riyadh da kake ji Riyadh ba harami bane. So ba duka garin Saudiya bane harami, akwai inda annabi ya iyakance shine harami, al-haramul makki. Akwai inda kana fita wurin daidai yake da unguwari ni. Sosai haka nake nufi, daidai yake da unguwari ni, ta fuskar ne cewa shi ma hillu ne. Hillu shine ba sacred wuri bane, ba wuri bane mai tsarki. Za ka iya kashe dabban farautan wurin ba doka. In ci gaba? Sai suka fita da shi can hillu, ma ma'ana hillu, wajen harami, inda ba haram ba, don su kashe shi, saboda ba sa so su kashe shi cikin haram. Qala lahum Kubayb, sai Kubayb ya ce da'uni, ku dan kyale ni mana, usalli raka'atayn, ina so zan yi sallah raka'a biyu. Fataraku, sai suka kyale shi. Kun ji abin da na gaya muku dazu? Faraka'a raka'atayn, sai ya nafila raka'a biyu. Fa qala, sai ya ce wallahi na rantsi da Allah, laula an tahsibu, ya halatta kace tahsibu ko tahassabu duka ɗaya ne. Hasiba ya hasabu ko me?
hasiba ya hasibu yana da fuska nawa biyu. Karanta lamiya ta ibnu malikin a cikin ilimin sarfu yace wajhani fihi, kaga akwai fuska nawa fihi, da ma shi ya fara daga hasiba ya fara. Wajhani fihi min hisib ma'a wajirta wa hirtan am, ko ba haka ba, fa ista ya ista, duk ga sanan suna da fuska biyu. So ana cewa hasiba ko me ya hasabu, wajhani fihi min hisib. To saboda haka anan sai ya zamo laula an tahasabu ko laula an tahasibu ɗaya ne, ba don kar ku yi zaton anna ma bi jaza cewa tsoro ne da raki tare da ni, ba don tsoron haka ba, kar ku ce na cika raki ina tsoron mutuwa ne, lazittu da na ƙara nafila, amma ba komai ku zo ku cika aiki, ba kisa bane ku zo ku kashe ni. Suka ce ya gaya wa annabi bakar magana, ya zagi annabi, wallahi yake yadda ya faɗa. Ka ci mutuncin Muhammad, ya ce ni ba zan ci mutuncin mazala ba, duk abin da za ku yi ku yi min, amma annabi ya fi ƙarfin ci mutuncin shi, ina cikin hayyaci ne. Ya ɗaga hannu ya ce Allahumma ya Allah ahasu yi adada, ka irga adadinsu ka san su nawa ne. Ka gada suna da hankali, in ka ji addu'a na ka gudu kara irga da kai, saboda waliyi ne. Ya ce Allah ka irga adadinsu, ka ƙiddige adadinsu, wa qatluhum badadan, Allah ka kashe su kai kisa na wulaƙanci, su ɗaiɗaice, wala tubqi minhum ahadan, kar ka rage ko ɗaya cikinsu. Wannan addu'a ita yayi, yace ku zo ku kashe ni. Wa qala, yana rera wannan baitin ko ga baiti nan, falastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i wa dhalika fi dhatil ilahi wa in yasha yubarika ala awsali shilwin mumazza'i. Yace falastu ubali, ban damu ba hina uqtalu musliman, a lokacin da za a kashe ni ina musulmi, ala ayyi jambin, kuma akan kowane gefe na faɗi ba komai, kana lillahi masra'i, ai faɗuwa na dan Allah ne. Wa zalika fi zatil ilahi, wannan duka ya same ni ne saboda Allah, shine zatil ilah. Wa in yasha, idan Allah ya so, shek yubarik, zai ma yi albarka, ala awsali shirwin, an fahimta ko, akan wannan gabbai mumazza wanda aka ɗaiɗaita. Ka san an ce sun dinga yankanwa naman sani haka suna jefarwa, suna ina ma a ce Muhammadu ne a hannun mu bawa ba kai ba, muke mai gunduwa. Sai ya ce ba na fatan ƙaya ta soki manzan Allah ina gidana a kwance, ballantana a ce kuna mai wannan kisa na wulaƙanci. Jama'a mun ji wannan karatun shine wa in yasha, in Allah ya so, yubarik, wato zai yi wa kenan albarka ala ausali shiwil, akan wannan gabbai da ake gunduwa da su, mumazza wanda ake ɗaiɗaita su. Baitin ya fita shine falastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i wa dhalika fi dhatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazza'i. Wa kana khubayb, to khubayb ya kasance huwa shine dai sanna ya sunnanta li kulli muslimin, kun ji ko, ga dukkan musulmi, qutila sabran, wanda za a kashe shi, wanda za a wane kashe shi sabaran a gaban kuliya. Kamar a ce mutum yayi wani laifi, to da yayi laifin sai aka yanke mai hukuncin kisa, to da aka yanke mai hukuncin kisa za a kashe shi, to yanzu kaga ya halatta ya nafila raka nawa? Biyu. Duk wa'annan da kuke gani an yanke musu hukuncin kisa a sisi condemn, sunna ne su yi nafila raka biyu kafin a kashe su. Ya fita ko? Shine sabaran, kisa sabari shine a gurfanar da kai gaban kuliya a yanke ma hukuncin kisa. To shi ya shar'anta musu, wato shi ya sunnanta musu as-salata, yin nafila. Me yasa? Saboda ai annabi ya samu labarin yayi nafila kuma ya tabbatar, to yanzu abin ya zama wa kenan sunna. An samu abin da ake cewa taqariri, sunna taqaririya. Wa akhbara ya'ni nabiyya
annabi ya ba da labari ga ashabahu sahabbansa yawma usibu a ranan da Allah ya jarabi sahabban nan 10 annabi ya ba sahabbai khabarahum labarinsu wa ba'atha nasu har ya aika wasu mutane min quraishin daga qurayshawa ila kuna bi na kuwa wa ba'asa nasu min quraishin wasu mutane daga cikin qurayshawa suka aika ila asim ibn thabit zuwa ga asim danwa thabit hina huddithu a lokacin da aka ba su labari annahu qutila cewa an kashe shi an yi utau bi shay'in minhu yu'raf aje a zo da wani abu na jikinsa wanda za a gane shi da shi ina so a gane karatun nan a can gida Madina annabi ya ba sahabbai labarin an kashe muku wa ƴan uwa ga bala'in da ya sami ƴan uwanku ko to kyale wannan mun gama da shi su kuma qurayshawa wa'insu daga cikin su da suka ji labarin an kashe Asim dan Thabit wanda shi ma dama suna bin sa bashi ya kashe musu dangi amma kar ku manta kusan shi aka farawa kashewa a saman wannan dutsen da suka fake sai suka ce dan Allah suna so a je wurin gawarsa a ɗauko musu wani abu ko ya yake don dai su gane cewa gashi shine dai ya mutu su ji daɗi sai aka tafi don a ɗauko wani abu na part na gawansa wa kana qad qatala da shi ya kasance ya kashe rajulan wani bawan Allah min uzama'ihim daga cikin shugabanninsu to kaga wannan kisan da ya musu shi yasa suka rike shawa zuciya suna so ko wani kai ko yatsansa ne su dai gani su tabbatar da cewa shine ya mutu kuma ya wulakanta wai su a ganin su mu kuma a wurin mu ai ba wulakanta ai ba me ya samu shahada ya samu shine fa komandan ma na mutum 10 to sai Allah wani abu yanda ka san girgije mina dabari na kudan zuma ka san dai girgije kamar hadari to amma na kudan zuma ne yin haka kamar hadari duka sun mamaye wurin gagawan shi a can ina ƙasa wanda ya sai shigo ƙarƙashin inuwan su haɗu da kudan zuma wannan security ne daga Allah divine wa kenan malam yawa security ne Allah malam zama mai ta wurin fa ba asallahu li asim sai Allah ya aiko wa asim mithla zullati wani abu kaman wa girgije mina dabri na kudan wa zuma an san kudan zuma fahamatu su suka bashi kariya min rusulihim daga 'yan saƙon nan na ƙurishawa da suka zo dokan gawan falam ya ƙadiru ai ba sami iko ba an ya qata minhu shay'an ba su iya yankan komai a jikinsa ba wannan ma wata karama ce ko ba karama ba karama ce Allah ya albarka Allah ya albarka rawahu al-bukhari waye ruwaya wannan bukhari qauluhu at-tabdid ta abu kun ji karatun nan kenan waqatuluhum bidada ko me waqatuluhum badada in ka ce waqatuluhum bidada Allah ka kashe su ta hanyar ba kowa ka san shi na bala'i in ka ce waqatuluhum badada Allah ka kashe su ta hanyar tarwatsa su Allah ya sa albarka wannan kaɗan ne daga cikin wasu kalmomi da suka zo cikin ruwayar na'am wa fil babi kaga a babun nan ahadithu to akwai hadisai katira suna da yawa duka suna nuni akan karamar waliyai wannan fa shek na sahabbai muka dan fada in muka shiga gidan manzon Allah shi kuma irin nashi a'udhu billahi ai abin na da yawa shi ma duka mai riyadu salihi da ya kawo albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ku ƙara da wa'inda na ambata muku irin nasu Umar din nan ya sari ya tarjabal ko da nasu Usaid ibn Hudayr masu karatu mala'iku na saurare da nasu Ubay ibn Ka'ab ko ba shi bane wanda Allah ya aiko annabi ya ce a karanta mai lam yakun alladhina kafaru ya ce wasammani Allah ya kira sunana ya ce wasamma ka sai da Allah ya kira sunanka ya ce kai zan fara karanta ma suras wasammani ya ce wasamma ka sai da Allah ya kira sunanka ya ce Ubayyu ya ce ya ma san da zamana kenan ya ce kai daraja ce Allah ya bashi kar ku yi magana suna na Khadija wanda ta zo za ta kawo manzon Allah wani abin sha mala'ika ya zo da gudu ya ce Allah ya kode ya ce ga ta nan za ta kawo maka abin sha in ta zo ka gaishe ta Allah ne ya ce yana gaishe ta Allah ya ce good morning kai malam daraja ta kai daraja ba ta kai ba ne
Allah ya ce ka gaishe ta, yana gaishe ta, kuma ya ce ka yi mata bishara da wani gida na jinga, wannan jinka ake cewa ko jinka na zinari a aljanna, min qasabil kenan, qasabin min zahabin. An gane jinka kuwa? Yawwa, irin gidan ƙauyen nan, amma nawa na zinari a gidan aljanna. Wa bashirha bi baitin min qasabin, shine qasab din, ai qasabu zahabin, kuma la sakhaba fihi, ba hayaniya a gidan. Karkai magana lokacin da annabi ya je sama ya yi rangadi a aljanna, sai ya ga wani wawa keken gida. Hadisi yana na a Muslim, ya ce wannan gidan nawaye, aka ce na Umar. Ya leƙa haka ya hango wata mata can tsakar gidan, ga ta can, sai bai shiga ba. Ya zo ya ce Umar, ya ce na ga gidanka aljanna, Allah ya baka. Ya ce har na so ma in shiga, sai na ga wata mata daga cikin matanka na aljanna, sai na tuna kishinka. Da na tuna kishinka sai ban shiga gidan ba dan karka kishi. Ya ce ai da ka shiga annabi, kai ya daga ma kafa. Kai aka waye gari annabi ya ce yau din nan waye ya je ya gaida mara lafiya? Abubakar ya ce ni ne, ko ba haka ba? Waye je ziyarar makabarta? ni ne. Waye taimakawa maraya? ni ne. Waye kaza? ni ne. Waye ya ce bayan da za a yi duk wa'innan ɗabi'un su tattara tare da wani bawan Allah sai ya zama dan aljanna. Ya ce aljanna tana da kofa ne guda 8. Akwai kofa masu sallah, akwai kofa na masu abin nan azumi, akwai kofa na masu danna fushi, wal kazimin al-ghayz wal afina. Haka sai da ya ambaci kofa nawa ne? 8. yace kowace kofa Allah zai kira wani kaso ta nan za su shiga aljanna saboda aikin su ya dace da gidan. Abubakar yace ya Rasulullah, amma wanda aka kira shi ta kofa 8 duka wallahi bai da matsala, amma za a samu? Annabi yace wallahi za a samu, kai ma ɗaya ne daga cikin su. Za a kira sunan Abubakar ta kofan aljanna guda 8. Wannan ba karama bace ko? Karama ce, ba daraja bane, ba manqaba. Wani wali ke da wannan ne a yau? Amma sayyidina Abubakar na nan yana bin annabi. Shi fa ya me fa irin darajar nan ne ya samu annabi. Ya ce annabi, ya ce ina jinka Abubakar. Ya ce dan Allah ka koya min wata addu'a da zan dinga yi bayan na kammala sallah. Ga ruwayan na umratul hakam, ya samo zikiri daga wurin wa? Amma kai kawai yau da wata karama ta ƙarya ma ta jabu, ka saki salatin annabi, ka saki zikirin annabi, ka saki tafarkin annabi, ka bude sabuwar dariƙa ka. Duk irin wannan daraja da Allah ya wa sayyidina Abubakar, yana dawowa wurin annabi ne ya nemi zikiri. Ko ba gaskiya bane shi? Sun inganta, sabakat wa'insu sun riga su wuce a baya.